Assalamu alaikum. Yau za mu yi magana ne akan abin da ake ce ma software token ko kuma two-factor authentication wanda mutum zai iya amfani da shi domin ya ƙara bawa account ɗin shi na social media kariya daga barayin internet. Software token ko two-factor authentication wata hanya ce da ake amfani da ita domin ƙara tabbatar da cewa shin kai ne yayin da kai ƙoƙarin shiga wata kwamfuta ko kuma wata waya wadda baka saba amfani da ita ba yau da kullum. Da yawan ma sun riga sun san me wannan software token din saboda akwai bankunan da suke amfani da shi. Mu abin da za mu yi magana a kai yau shine yanda za ka iya amfani da wannan din kai ma ka ƙara wa social media account ɗinka kariya saboda ya kasance duk wani wanda ya ƙoƙarin ya saci account ɗinka zai haɗu da barazana ta cewa to ya sa token ɗin shi. Akwai kamfanona da yawa da suna da manhajojin wanda za ka iya sa shi a wayarka. Idan ka sa shi a wayarka ka yi amfani da shi. Alal misali Google suna da shi, Microsoft suna da shi, akwai kuma 2FA da suke da shi. Yau wanda za mu yi bayani a kansa shine Google Authenticator, software token ɗin Google, wanda zan yi sharing din link din idan mutum yana ra'ayi zai iya downloading din shi. Wannan kafin ka iya amfani da shi dole ne ya kasance kana da email na Google watan Gmail kenan. A yau mu za mu yi amfani da shi domin mu ƙara bawa Facebook account ɗin mu kariya. Amma ba Facebook kawai bane. Za ka iya amfani da shi ga Instagram, za ka yi amfani da shi ga Twitter, za ka yi amfani da shi ga wasu ma website ɗin daban. Don haka za ka iya amfani da token ɗaya ne amma ka yi amfani da social media da yawa. Saboda me? Saboda ka ƙara bawa duka account ɗin da kake amfani da su na social media kariya. Don haka ku biyo ni mu zo mu je mu ga yadda mutum zai iya amfani da Google Authenticator shine software token ɗin ya ƙara bawa Facebook ɗin shi kariya. To yanzu bari mu ci gaba nan. Yanzu a waya na kamar yadda za ku gani na riga na buɗe shi wannan authentication app ɗin kenan. Kana buɗewa idan dama kana da email a wayanka, wannan email ɗin na Gmail zai yi amfani da shi. So ba sai ka je kuma ka yi wani wahalar sa email ba ko wani abu. Shi yasa na ce tun farko mutum ya kasance yana da Gmail a wayar shi. So a ƙasa za ka ga cewa akwai add code, za ka iya sa social media fiye da ɗaya. Za ka iya sa Facebook, ka sa Instagram, duka token ɗaya ne amma za ka iya amfani da shi da social media da yawa ko kuma wasu website ma. So saboda yana yanzu farko ne shi yasa sai ya nuna mana wannan add code ɗin. Idan ba farko ba ne wannan plus ɗin da za ku gani ƙasa ta gefen dama shi wannan shi za ka danna. Idan ka danna sai ya tambaye ka sa code ko kuma ka yi scanning. To amma tunda waya ɗaya muke amfani da shi mu ba za mu yi scanning QR code ba sai dai mu ce enter a setup key. Amma kafin mu je can mu sa setup key ɗin tunda yanzu ba mu da shi a hannu, yanzu bari mu je Facebook. Idan mun je Facebook can muke son mu yi setting ɗin wannan authentication app ɗin. So yanzu bari in je Facebook. So yanzu gani na riga na zo Facebook, na buɗe Facebook ɗina. Kamar yadda kuka gani in ka zo Facebook ɗinka ka buɗe za ka ga akwai wani abin da ake ce mai menu, wani zane-zane guda uku haka. So idan ka danna wannan menu ɗin ka zo, yanzu za mu je sai ka je ka danna settings, za ka ga settings a nan. Idan ka danna wannan settings ɗin ka shiga, sannan ka duba za ka ga akwai password and security. So wannan password and security ɗin shi za ka danna. Idan ka danna wannan password and security ya ɗauko ka ya kawo ka nan sai ka gangara ƙasa. In ka gangaro ƙasa kaɗan za ka ga password and security kuma. To wannan password and security ɗin sai ka sake danna shi. In ka danna shi yanzu ne yana zuwa nan da kai cikin password and security za ka ga two-factor authentication. So wannan two-factor authentication ɗin shi za ka sake dannawa. In ka danna zai zo da kai nan sai ya ce ka zaɓi wani account ɗin Facebook kake so ka samu wannan two-factor authentication ɗin. Sai in danna wannan account ɗin, idan na danna na shiga yanzu. Mu wanda yau muke magana a kai shine na ƙasa. Idan ka gangaro ƙasa kaɗan za ka ga akwai inda aka rubuta authentication app. So wannan authentication app ɗin shine abin nan token da za mu yi amfani da shi. Idan ka danna authentication app ɗin ya ɗauke ka ya zo da kai nan. Idan ba ku manta ba a two-factor authentication ɗin na nuna muku cewa akwai scanning, akwai inda aka saki. So idan scanning ne kake so kai watakila waya biyu kake amfani da shi za ka danna wannan view code.
idan ka danna wannan view code din zai zo ya nuna ma code din nan, wannan QR code din da nake nufi kenan, sai kai scanning da wayanka. Amma yanzu mutum da muna amfani da waya ɗaya ne, kaga bayan da za a yi kai amfani da wayanka kai scanning wayanka. So saboda wannan ba za mu yi amfani da wannan ba, mu za mu zo gefen wannan inda aka rubuta QR code din, za ka ga akwai inda aka rubuta copy key. So wannan copy key din shi za mu danna. So yanzu da ya riga ya copy din wannan key din, yanzu key din ka riga ka yi copy din su, sai ka dawo baya ka zo ka je authentication app ɗinka. So amma bari in danna add code kawai mu tafi. Yanzu idan na danna add code ya zo da ni nan, zan ce enter a setup key, sai in danna enter a setup key. So wannan za ka iya ba account ɗin sunan da kake ra'ayi. Kamar yanzu ina son in bashi Facebook ne, sunan da na bashi kenan. Sannan sai in zo kuma your key, shine key ɗin da muka yi copy daga can Facebook. Sai in zo nan in danna haka, idan na danna sai in ce paste, sai in yi pasting ɗin wannan key ɗin anan. Yanzu tunda na sa key ɗin anan, shikenan ba wani abin da kuma zan yi, sai in danna add. Ya nuna min token ɗin a abin na a wannan authentication app ɗin. Bari in koma Facebook. Idan na koma Facebook na zo, sai in ce ma Facebook next, shine cewa mu ci gaba da setup ɗin. Yanzu ka sa code ɗin da wannan token ɗin ya nuna ma. So idan muka dawo nan baya, kaga ga code da ya rubuta, bari mu ɗauka 576 alal misali 085 576085. So yanzu ina sawa na ce next, na riga na yi setting din two factor authentication dina. So yanzu a Facebook sai in danna done. Idan na danna done, shikenan mun riga mun gama wannan setup din. Idan akwai mai tambaya, mutum yana iya, duk wanda yake da tambaya yana iya tambayarsa. Kuma kada a manta jama'a, a yi liking, a yi subscribing, a yi sharing. Sai wani lokaci insha Allah, Allah ya sa mu dace.